Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Da masu kula da al'umma. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Domin jin kai ga al'umma. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Sannan mafita ga al'umma. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Sun kula da maraya da mai uba domin jin kai ga al'umma. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Haka ma mai neman aure bai da kuɗi sun ne shi da himma. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Bangaren ilimi ko jamma. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Masu juna biyu har su ma. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Masu laluran nan ta musamman. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Sun rungumi kowa sun kama. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Allah ya riko da hannun ku. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Kungiyar jin kai ga al'umma. Baba Yasir da Shamsiyya da Surayya maganin yaro. Mai halin girma na Aisha Angon sai matukar ka daure ni. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Kungiyar jin kai ga al'umma. Baba Yasir da Shamsiyya da Surayya maganin yaro. Mai halin girma na Aisha Angon sai matukar ka daure ni. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Kungiyar jin kai ga al'umma. Baba Yasir da Shamsiyya da Surayya maganin yaro. Mai halin girma na Aisha Angon sai matukar ka daure ni. Alhaji Nasiru tun yana karami na ya taso da alhairi. Sannan ba shi raina mutane sansan ba shi yin gori. Giwa na Aisha baban Yasir shi na gaba ku labari. Allah ya yi ma wa gabaiwa Nasiru kar ka daure ni. Ba shi da kyabur ba shi da irli. Sannan kuma ba shi da geta. Kuma ga riko na zumunta. Sai yi ido na makwabta. Ya samu shaidar kowa Nasiru yau a wannan ƙarni. Sai yi ido ya uwa da makwabta. Ya samu shaidar kowa Nasiru yau a wannan ƙarni. Alhaji Nasiru sun buga ba su kai ba. Bana sai baka sa mazaje raki. Alhaji Nasiru Manjo Foundation. Kungiyar jin kai ga al'umma. Baba Yasir da Shamsiyya da Surayya.